ya ci gaba da cewa mutumin da yana so a zaunar da shi ko a gina mishi wurin zama a tsakiyar aljanna ta riƙi jama'a. Jama'a ko mun ce ummatu la ilaha illallah muhammadun rasulullah su ne jama'ar da aka ce mutum ya riƙe su ya kama hannunsu, domin inna Allah ma'al jama'a. A cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yadullahi ma'al jama'a, taimakon Allah kullum tana tare da jama'a, tare da al'umma gabaki ɗayanta. A wani hadisi kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce aljama'atu rahma wal furqatu azab. Haɗin kanka da jama'a zai jawo maka rahma ta hanyar addu'ar da suke yi, ta hanyar ma matsayinsu na haɗin kansu a idanun Allah Ubangiji maɗaukakin sarki zai jawo maka rahma. Lallabuwa kuwa hanya ce babba wadda za ta kai mutane ga azabar Allah, shine wal furqatu azab. Man arada buhatal janna, wanda yana so a zaunar da shi a cikin tsakiyar aljanna gobe a lahira, wato jannatu adnin, to ya riƙi jama'a, kada ya fita daga tarayya na jama'a. Man sarratu hasanatu, duk mutumin da ya ji a ran shi aikin alherin da ya yi, idan ya yi alheri sai wato wannan aiki ya faranta mishi rai, in kuma ya faɗi cikin abin da Allah baya so sai ka ga bakin ciki ya cika zuciyarsa, to wannan shine ainihin mumini. In ya saba wa Allah sai ka ga ya samu bakin ciki, amma in ya yi ba'a, ya yi biyayya, ya aikata wata ibada sai ka ga ya samu farin ciki. To jama'a in uwanmu musulmi, kamata yi musan wannan wata ne na haɗin kai, wata ne wanda Allah yana koya mana a ciki haƙuri da juna, wata ne wanda Allah Ubangiji ya yi shi saboda wato a yada aikin alheri da kallon duka ladan shi ne gafara da ‘yan tashi daga azabar wuta. Watan nan kwanaki 10 na farko a cikinsa shine farkonsa rahama ce, tsakiyarsa gafara, ƙarshen shi ‘yanta daga azabar wuta. Allah ya taimake mu, ya karbi azuminmu, ya tabbatar da digadiganmu bisa tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Babban abu dai kowa ya yafe ma kowa ya ga kowa da idon daraja, kar wani musulmi ya ɓata wani ɗan uwansa musulmi, ya kiyaye abin da Allah ya faɗa innamal mu'minuna ikhwa, da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa wa kunu ibadallahi ikhwana. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط ذلك. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا، واجعلنا يا رب في هذا الشهر المبارك من المرحومين المغفور لهم المعتوقة رقابهم. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله.